Laila wanki ake ne? To ni zan fita sai na dawo. A da lafiya baba, in ka dawo ba ka samu ba zan je gidan baki. Dama ai ba a gaya wa kare gidan biki. Ka ganka ko baba? Muna maganar arziki za ku so mana sallar. Ya haƙuri Laila. Ya haƙuri. In ban da abinki Laila, abin ai ba ba'a bane an ce da kare mai sunan maza. Na yi fishi amma za ka gani a ƙuryarka. Ya haƙuri mai da wukar cikin kuɗi. Ba na so ki fishi da ni. In shiga 3 sau 3 tara kenan Laila. To na ji zan cika muku ƙuryarka kamar yadda na saba. Haba Laila, ke ku daga wasa sai cibi ya zama ƙari? Ki yi haƙuri ba na son abin da zai taɓa min ƙwaryata ta ɓare har na rinƙa yawo da gaya babu miya. Amma ni ka daina faɗa min baƙar magana. Tun kafin ki faɗa ma na daina, baki ce kin haƙura ba. Na haƙura tun haƙuri yana haƙuri. Shi yasa nake ji da ke Laila. Wai, sarkwaɗi. Zan kaɗa ziya kuma zillaziya. Laila? Na'am baba. Kin fito? Sai na dawo. Allah ya kiyaye hanya a da lafiya. Laila? Barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Ni na san wannan yawon iskanci da kike ba za ki iya daina shi ba Laila. Amma abin da nake so da ke in kin fita ki daina kwana a waje ki rinka dawowa gida duk dare ki kwan a gida. Baba, ka daina damun kanka in ka ga ban kwana a gida ba dole sai kai nama. Ai dole ne na damu Laila. Dare yayi amma bana jiyo kusur-kusur ɗinki. Wannan Laila ki ce in je gaban tukuba tsire in tare na dinga jera tsinke cikin ƙwaryata har sai ta cika. Bari na je na dawo. Yau ma kana da dan kwaleliyar kazanan ne na masu. Yawwa ƴata, shi yasa nake alfahari da ke Laila. Da ke tafi ki bar ni gwara kura ta shigo gari Laila. Ta cinye kowaye a garin nan. Kai baba. Ai na gaya miki wannan. Gani da ido maganin tambaya. Sannan ki da zuwa ƴata, da ganin ki dawa sai nama. Daga ganin ki kin kwaso gajiya. Wallahi baba, ba kaɗan ba. Mana baba, ka huta da zuwa wajen mai shayi. Lallai ka ce abin na yi ne, wai an biya wa bazawara haji. Ga daga yanzu duk inda ya kama ki kwana, kawai ki je ki kwance yake ba komai. Kai baba ina yin ka. Ai ba matsala. Ka aiki yaro inda ake so kaga sauri. Alhamdinka ita ce sutun ɗinka. Baba, wai na magana auren ka ta kwana. Ka zauna kullum sai waka kake kamar katon namijin nan, nema sunan shi. Bijimi kenan. Yawwa, bijimi shine zaka gan shi da katon wuya da faffaɗan kirji. Zan yi ne. Kin san shi dan miciji ba a yi masa shinge. Kin san babu wani gwani a kashi, kowanne ɗoyin kansa yake yi.
To damun baba, ba kwanciya aka fi kare ba, sai dai abin rufa. Hadirin kashi, ai tusarsa iska ce yan nan. Bari ki gani ma, ciki zan shiga na kotan mu. Ni ma bari in tashi da ɗakin jiya na baccin jiya da ɗanyi. Ran Asabar da ya je gidana, Gani ya yi rabon kuɗi, kaman bai san ciwonsu ba. Allah ka raba mu da ɗan kaɗan, ka haɗa mu da arziki. Allah ya daɗa maka arziki. Ina ɗan banni umu. Ya mai goro? Ya ci zo. Gani baba goro nawa za a baka? Baba kuma ana zaune kalau? Na irin baba. Ka san dai ba zan kira ka da saurayi ba. Na nawa zan baka? Ɗan mata wai ya sunanki ne? Daman ka kira ne don ka san dan ka sai goro ko kuma ka kira dan ka sai suna. Goron ma zan siya amma na fi son mai goro. Tabbin. Tsofai da kai ka ce ni kake so ka bai sa'an babana. Ai ba anan take ba 'yan mata an danne wa godari kai. Shi barawo ko ya tuba in ya ga tsuntuwa zai ɗauka. Baka kalle ni ba yarinya da ni? Yarinya sai da yaro. Ko kuma sai da tsohuwa. Yawa ya gaya miki yarinya. Ai ko cikin kaji da baru an fi son ɗan shila. Ni ba 'yar shila ba ce. Kawai idan za ka sai goron nan, ka siya in tafi. Idan ma ba za ka siya ba, tafiya ta za. Me kike ci na baka na zuba, yarinya? Goron ma duka zan saye shi. Ciki da maiƙo ai baya ƙura. Da gaske kake? Ƙwarai kuwa, amma gaskiya sai kin faɗa sunan. Wannan ai mai sauƙi ne. Ni dai suna na Baraka. Ko kefa? Goron ma gaba ɗayansa nawa ne? Gaba ɗaya dai na 500 ne. Ngo. Sai dai kuma ka ga babu canji. Karki damu, wanda ya isa ai shi yake yanka doki. Dama ni ban baki don ki ban canji ba. Kana nufin na rike duka ni kaɗai? Haka nake nufi. Amma da Allah ina gidanku yake. Gidanmu a can gangare yake kusa da babban kusa. Yanzu ni zaɓo min dan kwalele guda ɗaya, sauran sai ki je ki rabar wa mutane. To shi ke. Yauwa ko kefa? Ba ne sauri na tafi. Gobe ki dawo. To, an zo. Annai yaro ne, yaro man kaza. Baraka, ba na ce miki kake ƙara dawowa gidan nan sai kin siyan min da goro na tas ba, me kika dawo yi to ke a gidan yanzu? Wannan goron da kike gani, riban kafa ne, ga kuɗin goron ki nan, minti 2. Baraka, 1000 fa, ina jin ki ya, ba ni labari ya aka yi a ragaya na ga naira 1000. Wani tsohon na na haɗu da shi ne budurwar zuciya, wai so na yake. Ha, kai da kyau, ki saki jikinki, Baraka, tunda na ga da danshi. Ai masa kwantan mage ko a kika gani in ma ai da wannan zan ta tsasa. 1000 fa, Baraka. Ki saki jikinki da shi. Ki masa kwantan mage. Wannan ai na ga tafiyar za ta yi kyau. Naira 1000? Kai wallahi ya albarka matso daga kusa da ni. Ai wallahi tallahi. Ai mun gabo. Ke dai kawai ki shiru da bakin ki. Wallahi tallahi 1000. Kina ji Baraka? Ina ji ki shiga ciki dai ki kwanci. Abincin ki ina nan ki ci abincin ki koshi. Ki kwanci ki sai gobe kuma. 1000 ko muka samu. Harka ta fara kyau kenan. Ta girma.